L2 and the bit. Auren na masoya ne yau ga ango ga amarya, Hassan shi da Fatima yau ne za su raya zaman aure. Auren na masoya ne yau ga ango ga amarya, Hassan shi da Fatima yau ne za su raya zaman aure. Auren na masoya ne yau ga ango ga amarya, Hassan shi da Fatima yau ne za su raya zaman aure. Mi share hawaye na duka in na zo da bukatuna, kama mani ya Allah domin in cimma mafarki na. Ka gane dubin zira da aminci gun sama aiki na. Afa a gurin fati, tura mu akan saiti, da aliyar da sabu ba za ni manta da ko ɗaya ba. Auren na masoya ne yau ga ango ga amarya, Hassan shi da Fatima yau ne za su raya zaman aure. Hassan ni ne maka murna kun hawo a sahun manya, kafin a yi aure ni na tabbata ka sha zariya. Da burin ka ya cika domin ga kanan ga amarya, kula da haƙina ta da kai ne gatanta. Idan da amana ka ga ruwa ba zai ci gwani ne ba. Auren na masoya ne yau ga ango ga amarya, Hassan shi da Fatima yau ne za su raya zaman aure. Soyayya idan da amana ita ce ki zama aure. Hassan kai kai mata alkawali ka ce ka rufe kyaure. Dukansu samarin da ke ta zuwa gare ta da ta kore. Ita ba ragamar girma ka gagari yan gulma. Ka sanya kulan ka ga Fatima Rabbu ba za ya hana ma ba. Auren na masoya ne yau ga ango ga amarya, Hassan shi da Fatima yau ne za su raya zaman aure. Giwa tafi daidai tilas ne a bari ki da kasaita. Amarya Fatima Zara tauraruwa a cikin mata. Irin haƙurin ki da tarbiyya ya sa kika bambanta. Yau za ki gidan aure ba fada a cikin aure. Kukin mashi laifi marmazo sai ki ce mashi kin tuba. Auren na masoya ne yau ga ango ga amarya, Hassan shi da Fatima yau ne za su raya zaman aure. Zagewar bango ki sanya gadon gare samun mashiga. Dukan yan gulma da za su shigo gari ku kuja tunga. Shi kora kudaje in har za a yi abu do ya zuga. Kumai ya zamo daidai yan hassa da si can dai. Ku dage gaya mai ilahu ba za ya bar ku a rana ba. Auren na masoya ne yau ga ango ga amarya, Hassan shi da Fatima yau ne za su raya zaman aure. Hassan ka rike ta amana Fatima ga ta an baka. Ka cinta da sha da tufafi kaga ya dawo kanka. Da kai hada kaya kaga wuya shine ka dake dauka. Kaga ta zama matarka ka ba ta kulawarka. Rike amanar juna don ku zama abin duba. Auren na masoya ne yau ga ango ga amarya, Hassan shi da Fatima yau ne za su raya zaman aure. Shagali budiri yau Fatima za ta je a gidan aure. Duba ka ga ɗakin sai kamshi yake ya sha jeri. Ina ga hawaye fuska ta gidan Allah shashare. Kiyo hakuri kin ji asilin ciki sai hanji. Rabo da iyaye ba daɗi ba dan rai ya so ba. Auren na masoya ne yau ga ango ga amarya, Hassan shi da Fatima yau ne za su raya zaman aure. Kai wannan biki na Hassan ai dole in buɗe baki na. Angon ku ji ɗana ne kuma sannan gashi abokina. Akwai natsuwa kuma ga hakuri halin shi na ɗan zana. Gashi bai da fushin kowa dan halin shi na zanawa. Fatima ine maki murna san ba za ki yi kuka ba. Auren na masoya ne yau ga ango ga amarya, Hassan shi da Fatima yau ne za su raya zaman aure. Sakon ta'aziyya gun ango na rashin mahaifinsa. Allah ya ji kansa ya kai rahama cikin kabari nasa. Dukkanin kurakurai na saya Allahu ka yafe sa. Ka albarkaci bayansa alkhairi ya zo gunsa. Idan ta mu ta zo ya Allahu karɓi bakuncinmu. Auren na masoya ne yau ga ango ga amarya, Hassan shi da Fatima yau ne za su raya zaman aure.
gaba na miko cikin wannan hidima ta biki na ɗanki na yau sako. Allahu ya ƙara shiga lamarin ki haka muke roko. Babbar yaya ya Allahu ya ja da ranki muna fata. Auren da masoya ne yau ga ango ga amarya. Hassan shi da Fatima yau ne za su raye zaman aure. Ga sunaye na iyayen ango ɗaya zanzano. Baba Garba yana murna, Imam Musa na murna, yayan ango na murna, baban gida dan koli, Alhaji Sani na murna, Salisu Ado murna, Abdulrashid na murna, Suleiman yana murna, Anti Rahama na murna, Anti Maryamu ta murna, Anti Bara'atu na murna, Anti Hindatu ta murna, Anti Salma tana murna, ga Anti Jamila nan, Anti Aisha ta murna, Anti Sa'adiya murna, Anti Bilkisu na murna, Anti Lawisa ta murna, Anti Ummi na murna, Anti Zuwaira na murna, babbar yaya na murna, ga kuma abokai nan, Imrana yana murna, Maharrazu ya murna, Muhammad yana murna, Awwali ya murna, Sagiri yana murna, Kamala yana murna, Malam Ali ya murna, Yakuba yana murna, Isa Idris murna, Abu Garba na murna, Abba Taka na murna, Tanimu Huri murna, ga yan uwagun ango, Amira tana murna, ga Fatima ta murna, Amina tana murna, Zaharaddin na murna, iyayen amarya murna, Alhaji Abdullahi, Hajiya Halima, Alhaji Garba Tela, Hajiya Anti Kursiya, Anti Balaraba na murna, Baba Nura yana murna, Anti Binta tana murna, ga Hajiya Halima, ga Hajiya Safiya, ga Hajiya Hindatu, ga Hajiya Meroma, ga Hajiya Rabi, Hajiya Hafsa ta murna, Gwagwagwaiwa tana murna, Gwagwa Iya tana murna, Gwagwa Asaba ta murna, Mama Ambici na murna, Baba Bici yana murna, ga yayyan amarya nan, Yaya Garba yana murna, Yaya Muntari na murna, Yaya Naziri ya murna, Yaya Mubarak na murna, Yaya Kabiru na murna, Yaya Anas yana murna, Yaya Musaddiq na murna, Yaya Nura yana murna, Uncle Abba yana murna, Yaya Abubakar murna, Yaya Aminu yana murna, Yaya Mujahid ya murna, Yaya Rabson ya murna, Burokan ya murna, Anti Husaina tana murna, Anti Asiya ta murna, Anti Hadiza na murna, Anti Ummi na murna, Anti Mami na murna, Anti Maryam ta murna, Anti Ummi Bici murna, Sa'adiya Bici ta murna, Habiba Bici murna, Nana Bici ta murna, Dangi Amarya na murna, mazan su da mata ma, Jiniyo yana murna, Nawwal na murna, Minal mata na murna, Muhammad yana murna, Aiman ma yana murna, Amran ya murna, Ismail ya murna, Nasir ya murna, Nana tana murna, Marke ma yana murna, Ziti Isa ta murna, Mary Light ta murna, Nana Sani ta murna, Mai Mash ma tana murna, Yamma tana murna, Zarani kana murna, Sadiya Bici ta murna, Ummi Badamasi ma, Hafsat tana murna, Maryam ma tana murna, Nana ma tana murna, Baba Ali yana murna, Umar ma yana murna, Usman yana murna, Ismail yana murna, Khalifa yana murna, Muhammad ya murna. Auren da masoya ne yau ga ango ga amarya. Hassan shi da Fatima yau ne za su raye zaman aure. Auren na masoya ne yau ga ango ga amarya. Hassan shi da Fatima yau ne za su raye zaman aure.